sannu da zuwa zauren Belada Vision Enterprises. Welcome. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum. Yanzu za a saurari karatun littafin Sansan Zafiya, sashi na 1 na Bello Adamu Sokoto, littafi mai lambar wallafa ISBN 97834042888, wallafar 2021. Ana samun littafin a bugun takarda da bugun electronic daga okadabooks.com da Belada Vision Enterprises, adireshin shiyar Gidadawa Sokoto, akwatin waya mai kai dare daji @gmail.com, lambar waya 070-800-34300 da 070-4133-0341. A wannan karatu an yi amfani da ɗan faifan kirarin shago na Ahmadu ɗan Anace Gandi Sokoto. Kada a yi aiki da littafin ko sashinsa don yin talla ko fim da makamancin haka sai da izinin mamallakinsa, wanda ya karanta littafi Bello Adamu Sokoto. Sansan Zafiya, sashi na 1. Sadauki ya aza jakarsa bisa teburin migration domin a tabbata ya shigo ƙasa. Wani migration ya karbi fasfo ɗinsa don ya tantance shi kuma a buga masa tambarin shigowa ƙasa. Migration ya tadda kai ya dubi Sadauki ido da ido, sa'annan ya yi murmushi ya ce masa, "Barka da dawowa gida, daga Sin ko?" Sadauki ya ce, haka ne, ashe yanzu ka iya yarensu, kuma ku ka iya irin faɗansu?" "Haka, gwargwado, na samu duka. Na fidda jaki daga duma, in Allah ya so," in ji Sadauki. "Kai, amma ka yi ƙoƙari, to Allah ya kyauta, sai ka wuce. You next, sir." Migration ya ce wa Farfesa Anaruwa da ke bayan Sadauki, wai ya zo a duba shi. Farfesa Anaruwa ya yo gaba, ya miƙo fasfo ɗinsa, ya dubi Migration, yana yi masa murmushi. Migration ya mayar masa da murmushi ya ce, "Farfesa, wannan lokaci mako ɗaya kacal ka yi." Farfesa Anaruwa ya ce, haka ne, ba kamar wancan wata ba." Migration ya mayar masa da fasfo ɗinsa ya ce, "Thank you, sir." Farfesa ya mayar masa da irin tasa ya ce, "Madalla, na gode." Ya karɓi fasfo ɗinsa ya fita daga ɗakin bincike masu shigowa ƙasa. Ya yi tsaye yana bayan Sadauki yana dube-dube. Can Farfesa Anaruwa ya hangi wani mutum yana kaɗa masa hannu, yana jawo hankalinsa. Farfesa ya tadda masa hannu yana amsa masa. Ya fara gangaro matakai zuwa inda yake. Da ya kawo bayan Sadauki, wanda ya yi tsaye yana dubin taksi, zai kira wadda ke bisa layi kenan. Farfesa ya sa hannu jawo shi a damtse, ya ce, "Har yana za ka?" Sai da yake ya ce, "Dodayi zani yallaɓai." "Madalla, tafiyar mu ɗaya, domin nima dodayin zani." "Ranka ya daɗe, ko kai ba dodaye ne?" Sadauki ya tambaye shi. Rabi da rabi. Uwata ce ba dodiya, babana ba gabashe ne." "Ba cinya ba kafar baya. Menene bambancin badodaye da bagabashe?" "Ai duk tuta guda ce." "Haka ne." Su duka biyu suna tafi zuwa inda mutumin ta'adda suke maganar. Da isarsu, mutumin ya gabatar da kansa ga Farfesa ya ce, "Yallaɓai, ni ne wanda jami'a ta soya maka a matsayin direbanka, saboda direbanka na fama da ɗiɗɗira, baya iya zuwa aiki. Sunana Mante." Suna magana har suka kai gun mota. Mota ce mai gida biyu. Mante ya buɗe wa Farfesa gambon gidan baya. Farfesa ya ce da Sadauki, "Zo mu zauna tare domin mu ci gaba da labari." Suka zauna gidan baya. Mante ya zauna shi kaɗai, ba kowa a mazaunin mai zaman banza. Mante ya tada mota suka kama hanya. Su Farfesa kowa suna tafi suna zantawa. "Ka ce daga Sin kake?" Farfesa ya tambayi Sadauki. "Haka ne yallaɓai, shekara 3 na yi a can. Tun da na tafi ban dawo ba, sai yau." Sadauki ya amsa masa. "Har shekara 3, me ya hana ka dawowa ka ga gida? Ba ka da aure ko uwaye ne?" "Ba ni da aure, amma akwai uwaye."
Ko ka san shagon gora? Wanne ne ƙasar nan bai san shagon gora ba? Tsohon soja wanda aka fafata da shi a yakin Burma da Congo. Amma ban san shi ido da ido ba. Shin yana nan da rai ko kuwa yanzu fa ya ba 80 baya? Haka ne, ya kai 85 kuma yana nan da rai. A ce dai ɗan tsofi ne kai. Aka ce kukan yi ƙarko da hankali da dabara da wayo. Ko gaskiya ne? Ban tabbata ba, amma dai na samu son uwaye. Kuma na yi amfani da wannan dama na shaida musu saboda rashin isasshen kuɗi ba zan dawo gida ba sai na gama karatu, kuma suka yarda. Dan abin da na samu sai in aiko musu suna tarfawa gari nono. Alhamdulillahi, gaskiya ka yi ƙoƙari. Tallafin karatu a wannan zamani bai taka kara ya karya ba, ba kamar da ba. Amma abin da kake aiko musu ai yayi kaɗan idan an yi la'akari da bukatunsu. Ban ƙi maganar ka ba, amma kuma ina kasuwanci. Su baba da inna kuwa na da ne, ba su sa kansu hidimomin zamaninmu ba. Duk da wayewarsu ba su shan ruwan firijin. Har yanzu yana mamakin yadda wuta kan sa ruwa ya yi sanyi. Yakan ce sanyin ba na Allah ba ne, don haka ba ya shan su. Na dore ba ku da rago. To me ka je yi a Sin? Karatu Mahiru. Na karanta kwamfuta ne a ajin gangaren. Amma kafin in bar ƙasarmu, ni gwani ne a ilimin hanyoyin tattara bayanai, ilimin geografiya, wato GIS, ko in ce Geo Information Systems da Turanci. Ka sani sun shahara a wannan fanni. Na sauya karatun domin duka inda ta faɗi rataya ne, in ji Sadauki. Mahiru kuma sunana Farfesa Anarwa ne. Yi haƙuri, ban faɗa maka ba tun farko. Yana koyar da ilimin ɗabi'un halitta, physics, a jami'ar Daudayi a tsangayar kimiyya. Haka ne yallaɓai, ni kuma sunana Sadauki ne, amma ai na san ka domin ni ma a jami'ar na yi karatu. A to na gane, kana darajanta ni ne a harshen Hausa. Haka ne? Haka ne Mahiru. Na ji Hausawan jami'ar muna cewa Mahiru ake cewa da Bahausa ba Farfesa ba. Gangaren kuwa dokta ne, in ji Farfesa Anarwa. Ashe ka san Mahiru? Shi Wen. Mahiru Anarwa ya tambaye shi. Na san shi, shi ne na biyu da suka duba aikina. Kai yallaɓe, Malam Wen baya da lokaci, ya cika tafe-tafe. Wai kuwa duniyar nan ina ne bai sa kafarsa ba, in ji Sadauki. Sai fannin ƙasar ku, ba kamar ƙasar Masar da Afirka ta Kudu. Ka sani ya karanta ilimin binciken dutse ne. Hukumomin binciken sararin samaniya na Amurka da Sin har ma da Rasha ba su yi sai da irinsa. Dalili kenan da bai ga ta zama ba. Mai ba da shawara ne a gare su, in ji Anarwa. Ni zan zango cuci zongon ma? Mahiru Anarwa ya tambayi Sadauki a cikin yaren Sinuwa. Wai ko Sadauki ya koyi Sinuwanci? Sadauki ya amsa mata ya ce, Dui, wai ya koya. Mahiru ya sake mayar masa da magana yana cewa, Wai shan shoshi, son gweni men bamzu. Wai ko Sadauki zai koya masa Sinuwanci? Sadauki ya dariya ya ce, ai wallahi yallaɓai kaya. Wannan yaren Mandarin ne na gidi. Yallaɓai, kai ma ka zauna Sin ne? Yana duban Mahiru Anarwa yana murmushi. Abokina Wen ya koya min. Lokacin na je wani kwas a Peru. Can muka haɗu da Mahiru Wen, kuma na koya a gunsa, in ji Mahiru Anarwa. Daga nan sai ya fara wata waƙa wadda Sadauki ya tunya shi. Suka yi ta yi rera waƙar har sai da suka kai ƙarshenta, sannan suka tafa. Wannan duk Monte direban motarsu ya hasashe su. Zuciyarsa na ta saƙa masa abin da aka aiko shi ya yi. Da farko bai sa tsammanin Sadauki ya shigo motar ba, tsammanin sa shi da Mahiru ne kawai. Cikin tsanaki sai ya wuce da shi inda aka tsara, yana ta tafkawa da walwalewa har suka iso Zarumai. Ɗan sanda ne gabanin ya yi ritaya, ya kai matsayin saji, amma wata rana ne cikin wani artabu da 'yan tawagar sayar da ƙwayoyi da ke sa maye. Mante ya halbe wani abokin aikinsa ya kashe shi. Bincike ya gwadi akwai ganganci wajen Mante, mai yiwuwa saboda Baciri na so a kashe masa ɗan sandan ne. Baciri ne ya sa aka yi wa Mante ritaya, kuma aka yi masa afuwa. Aka bar shi yana gudanar da ɗakin bincike mai zaman kansa.
don haka shi da sababi suke yaren baciri. Mante ya iso daidai bakin babbar kofar jami'ar Zarumai. A bakin hanya wata yarinya ce doguwa mai jiki sadidi da babban gaba, ta ci ado, kayan jikinta kamar su yi magana. Tana cikin asin da asin, fuskarta ba hoda, amma kai da ganinta sai a ce wadda ta fito daga kanti. Yarinya ce latsin, ba shakka ta kiyaye kanta, ba ta wargi. Da ba haka ba, da yanzu ta yi cinnai da duwawu da baki a gefen idanu. Yarinyar tana tsaye kusa da akwatinta da ke gefenta. Da ganin zuwan motar Mante, ta karanta lambarta, ta gane motar gida ce, motar makaranta, sai ta aminta ta ɗaga masu hannu, tana bidar goyo. Farfesa ana ruwa ya ce wa direba, in Dauda za ta, to ka rage mata hanya. Direba ya tsaya daidai gun yarinya, ita kuma ta gane da ita ake. Ta duka, ta dubi direba, cikin murya mai daɗi, ta ce wa direba, don Allah sabbe ne ku rage min hanya zuwa Daudayi, wallahi ba ni da isassun kuɗin mota ne. Direba ya dube ta, ya sha toka ya ce shigo. Tunaninsa ita da waccan saurayin idan ta yi turtsutsi dukansu dameji ne. Yarinya ta dube shi, ta ga bakin cikinsa, ta ce, sabbe ne, na gode, ku wuce, zan bi wata. Farfesa ana ruwa na kallon su, ya ga dalilin canjin ra'ayinta, ya ce, a'a yarinya shigo a rage miki hanya. Ai ni na ce ya ɗauke ki, wannan mota ta jami'a ce, taku ce, don haka saki jiki, zauna. Yarinya ta shiga mota, da zauna ta zakuɗa gaban gefen kujerarta, ta yi tsugunin ɗa'a, ta ce, yallaɓai na gode, ni ma na ga motar jami'a ce, ba ta kasuwa ba, na ga mutum biyu a baya, don haka na yarda akwai aminci, shi ne yasa na bi wannan taimako, na gode yallaɓai. Ba matsala, a nan Zarumai kike karatu? Farfesa Anarwa ya tambayi yarinya, ɗan lokaci kaɗan bayan ta gyara zamanta. Baba, amma na kammala karatun bana, na karanta B.Ed a harshen Ingilishi, yanzu zan je hutun kammala karatu, amma maganin zaman banza zan biɗi aikin karantarwa kafin in wuce zuwa bautawa ƙasa, nan da wata 2, wataƙila in samu aikin, Allah ya bada sa'a, amma ai da yardar Allah za ki samu, saboda ilmukan turanci da lissafi ruwan dare ne, kowa na so ne. Ni ma dai na malamin makaranta ne, sunana Anarwa, farfesa ne a tsangayar kimiyya ta jami'ar Daudayi. Yarinya ta wayo idanunta na haskawa, ta ce, Allah sarki baba, wallahi na ji sunan ga gun godiya wata abokiyata tana karatun junayen kimiyya, wato integrated sciences, amma ita sai jibi za ta gama jaraba, ashe kuwa Allah ya sa za mu haɗu. Gashi kuwa an ce kowa ya samu rana ya canye garinsa, don Allah baba, wai kai ne kace mutum na iya zuwa gun rana? In ji fa godiya, ba ni ba, na yi mata musu ne, domin da nisa da zafin da muke samu daga rana, idan za a je inda take karuwa yake yi, ba raguwa ba, kuma hukunci wanda ke zo mana a nan duniya kashi 1 ne daga cikin 100. In haka ne, ai ko 10 ɗinsa ba mu iya ɗauka, balle 100. Zuwa can kuwa na yiwuwa, amma da ta dage, wai ka ce a wata takardar bayani haka na yiwuwa. Rana fa, ka sani wasu masu ɗaukar karatun kimiyya ganin mu suke wawaye. A'a, ba wawaye kuke ba, karatun ne ya bambanta mu, amma kuma haka na ce, zuwa rana a kuma sauka bisanta abu ne mai yiwuwa, muddin dai mutum ya tanadi kayan aiki na tafiya zuwa rana, me zai hana shi sauka bisanta? Ina tabbata miki haka na yiwuwa, tabɗi. Amma kan baba, akwai jan aiki a nan, mutum ya sauka bisa tsananin garwashi, ya ruru, aiko kusa mutum ya yi sai ya kama ci da wuta, ballanta ma ya sauka a kai. Lalle wata magana sai kimiyya. To me zai kai mutum mahalakarsa, me yake fiɗa? Bincike yarinya, binciken sani da zai kyautata rayuwar ɗan adam da makomarsa. Zama a wannan duniya ba ya da tabbas, don haka dole a duba wani wuri mai tabbaci. Wasu dalilan kuwa ba za ki gane su ba ne kai tsaye, fahimtar su a gaibu ce. Ina fata kin gane, in ji Farfesa Anarwa. Yanzu na yarda da maganar godiya, ba gadara ba ce, amma ka abin da wuya gurguwa da aure nesa, in ji yarinya.
yanzu tafiya ta kawo su bakin harabar wata maciya. Mahiru ya ce wa direba, sai ka dakata a nan mu ci abinci. Na saba da gidan, duk sa'ad da na zo nan sai na tsaya, ina jin daɗin abincinsu. Direba ya shiga harabar maciyar, ya ja birki, ya tsaya. Farfesa da Sadoki suka fito. Farfesa ya ce da yarinya, ita ma ta fito su ci abinci. Yana za ta yi zamanta, amma farfesa ya sake umurtar ta, har da direba zo su ci abinci. Yarinya ta ce, to baba, ta buɗe gambun mota ta fito. Direba ya tsaya yana rurrufe tagogi da gambanin mota. Da ya gama, ya zauna kujerarsa, ya ɗauko salularsa, ya fara magana. Farfesa da Sadoki da yarinya suka zauna a wani ɗaki na daban bisa tabarma. Ba shakka an san farfesa a wannan muciya. Ma'aikatan gidan sai nishaɗi suke tare da shi. Yarinya ta keɓance tana dubin bango kuma ta aza gyalenta a ka. Wani boyi ya zo ya tambaye su abin da za a kawo musu. Farfesa ya ce kowa ya faɗi masa abinci da na sha. Kowa ya bar da oda duk irin abincin da yake so. Ba dama in ji shi. Har yanzu gidajenci na cin wannan yarinya. Farfesa ana ruwa na raɗawa ta da yake magana akan yayin da suka ɗauko. Da 'yar zamani ce tare da mu za ta zauna, amma dubi ta can, ba ta ma son mu ga lomarta. Prof, ka fa sani wannan ce haɗuwar mu ta farko da ita. Ta yiwu nan gaba idan ta saba mu ga canjin halinta, in ji Sadauki. Ba na musu, amma wannan akwai sauran kunya tare da ita ne. Ka san abin da nake nufi, gadon gida alali ne. Ta ratsa jami'a, wasu al'adun jami'ar ba ta bari sun ratsa ta ba. Turanci fa ta karanta kafin waya ta zo mana. A ina ne muka san labarun batsa da sauran tatsuniyoyi ba a littattafan turanci ba. A nan aka san wasannin daɓe da na kwaikwayo. Ka ce ba ta kwaikwaya ba ne, ta dai saka yasu. Kuma in haka ne shine daraja, domin kuwa a gun Hausawa da danginsu gadon gida alali ne. Prof, mai yiwuwa fa yarinyar nan tana gwada mu ne ba don ba ta da kuɗi ba. Ka sani ta haka sukan yi ubangiji tsofo da zai sakar musu aljihunsa, shi kuwa yana shan gallo. Ba matsala idan ta yi tanadin kuɗinta, yaudara ita ce matsala. Wannan yarinya ba ta da ubangiji, kuma ina tabbata maka ba gidajiya ce, ba ta san yaudara ba. Ai muna ganin su a jami'a, ko kai ba ka lura da su ba ne, in ji farfesa. Suna wannan sharhi, direba ya gama waya, ya same su shi ma ya kama nashi wuri, daban da na su farfesa da yarinya. Na sani lokaci ya canza, fatara ta yi wa mutane yawa, sa'annan yawan ɗalibai ya ninka na zamanin, amma dai ka yarda wannan ba gidajiya ce, ba ta da ubangiji. Da tana da ubangiji, da yanzu ta kumbura a jiki. Ta dai kai ya dariya, ya dubi yarinya, ba wanda ya waiwo su, ya ce haka ne fa. To in kuma haka ne, lalle uwayenta na sa kulawa a kanta. Daga nan ya canza magana ya ce, yallaɓai, mu komo ga wannan bincike naka, yaushe ne za ka ci gajiyarsa? Yana kuwa yiwuwa a wannan ƙasa, ganin ba mu da isasshiyar wutar lantarki da ta ruwa, ballanta ta nukiliya. Rashin makamashi na nukiliya shine babbar matsala a gunmu. A gani na, dole wannan ƙasa ta kulla haɗakar aiwatar da wannan bincike da wata ƙasa mai ƙarfin nukiliya, Ingila ko Amerika ko Sin, domin suna da sha'awa. Wannan zuwa da na yi bayani ne na yi ga ma'ilmantansu, don haka zan ce suna da sha'awa. Yanzu nan ƙasar ba su da sha'awar yin wannan aiki. Suna da, amma ka san mutanenmu suna da rikon sakainar kashi ga mafi yawan al'ummar da na ci gaba. To kuma ko suna da sha'awa, sai dai ya zamo mafari. Farfesa ya dubi direba, ya so ko ya ce su dai, amma na fi so mu kulla yarjejeniyar da ƙasar Sin don cin gajiyar wannan bincike ne. Ƙasar nan kuwa sun gwammaci Amurka, tana so ta saye ni kuma ta sayi tunanina. Har sun fara yi min magana mai dangane da haka. Lalle kana cikin tsaka mai waya, ranka ya daɗe, Allah ya sa ku rabu da shi lahiya. Amin Sadoki, kai ma wani bincike ne ya kai ka Sin? A'a yallaɓai, na ji can domin karatun digiri na uku. Na yi shi a fannin diddigi da kurmato akan aiki da kwamfuta, in ji Sadoki. To aikin gwamnati kake ko karantarwa a jami'a? A'a yallaɓai, ina zaman kaina ne. Wannan karatu ma gwamnatin Sin ta tallafa min. Nan ƙasar tallafin ya gagara, sun ɗauki karatu na kara zube, wai abin da ba zai kawo wa ƙasar nan ci gaba, amma can Sin ana tinƙawa da shi. Gaskiya ne, ka sani har yanzu ba mu da irin ci gaba da ya kai komi za a yi sai da kwamfuta. Ai ka ga ko a jami'a har yanzu da hannu da alƙalami ake rubuta bayanai.
ya kamata mu wuce, amma a ce duk da jarabawa da ɗalibi zai rubuta a hannu ne, kuma a yi maki a sa sakamakon bayani da hannu, har yanzu komi da hannu muke yin sa. To ka gani yallaɓai, ko wannan bincike da ka yi dole ya gagari ƙasar mu aiwatarwa. Ka sani dole da kwamfuta ne za a aiwatar da shi. To ina masu ilimin kwamfutar suke? Duba fa, cikin kowane gungun mutane 100 na ƙasar Sin, 70 daga cikinsu na iya aiki da kwamfuta. Mu kuwa fa da ƙyar samu mutum 2, in ma an same su daga kudu ko yamma na ƙasar nan ne. Kaga ilimin mu, ko ga ilimi mu ƙauyawa ne, daga gidajenmu sai mashayar kura. Farfesa Anaro tun tsire da dariya ya ce, amma Sadauki akwai ka da kwatance. To amma ni ban ga ci gaba a zaman kanka. Yanzu kowa ya sawa da fitarwa, ba sai mutum ya je kantin yanar gizo don yin wannan aiki. Sai fa 'yan sana'ar da za ka yi daban da wannan ce, ko sana'ar daban ce. A daidai wannan lokaci direba ya tashi ya tafi gun motarsa, ita Mariya ta bi shi, suka fita tare. Sadauki ya ke bita da kallo. Ganin haka Sadauki ya jawo wayarsa ya buɗa ta. Farfesa ya masa uzuri, tsammanin sa ya tuno zai ba wani sako ne. Sadauki ya yi wani aiki, sa'annan ya rubuta a Farfesa sako yana cewa, menene sunan yarinya da muka rage wa hanya? Ya turo sako. Wal Farfesa ta buga, yana da sako. Ya duba sashin sako, ya buɗe shi, amma ba rubutu. Farfesa ya yi tsaki ya ce, ka ga irin abin da muke magana a kai. Wannan a waya ne fa, to ina ga kwamfuta? Ya za a aika da sako babu shi, kuma babu lambar wanda ya aiko shi? Haba yallaɓai, haka na yiwuwa kuwa? Ko dai wayar ka ce ke yi maka siddabaru? Sadauki ya tambaya. A'a wallahi, duba ka gani, gashi ba a rubuta sunan wanda ya aiko sako ba, kuma ga waya na cewa ina da sako ɗaya. Wannan abin takeici ne. Ma'aikatan gidan waya na ƙasar nan ta tabbata ba san aikinsu ba. Idan duka al'amuran mu muka danganta su ga kwamfuta, ai shirɓacin aikin kawai za a gani. Kowa ya je gaba, mu ga mu a baya. A'a yallaɓai, wannan lamari dai aikin gidan waya daidai yake. Wannan sako ni na aiko shi yanzun nan, in ji Sadauki. Farfesa ya tadda kai, ya dubi Sadauki, mamaki zalla a fuskarsa. Ya tambayi Sadauki, dama ka san lambata? A'a yallaɓai, ba sai na sani ba. Ilimin kwamfuta kenan. Idan na san wayarka wace iri ce, to ina iya sunsuno ta da tawa wayar, kuma in tada ita, in gano lambar da ke cikin sumbanka, sa'annan in yi amfani da ita, in aika nawa saƙon, ko in ɗebo naka saƙon, ko kuma in saurari maganarka a duk sanda nake so. Haka ba za ka san wanda ya yi kutse a wayarka kamar yadda na yi yanzu. Dalilin da ya sa ba za ka ga rubutu ba, saboda ina magana da kai ne cikin asiri. Duk wani mai kurkwatun wayarka ba zai san maganar mu ba. Idan ka samu irin wannan sako, sai ka buɗe shi ta wata manhaja da na ƙirƙiro. Ta nan ne kawai za ka iya karanta wannan sako, in ji Sadauki. Kana nufin za ka iya yin haka ba tare da ka saukar da wani manhaja a cikin wayata, ko ta amfani da wani wanda dole ka sani akwai shi a wayata ba? In ci Farfesa, har yanzu da dubin mamaki a fuskarsa. A'a yallaɓai, ba lalle sai an yi haka ba. Sadauki ya amsa masa yana murmushi. Ashe kai ma kana da wani abun ci gaba da muke bukata. Kana gani babu irinsa a duk ƙasashen da suka ci gaba da technology, kamar Amurka da Rasha da Sin. Ashe babu manhaja ko wani sani za a buɗe shi? Farfesa ya tambayi Sadauki. Prof, wallahi babu. Mai yiwuwa a samu nan da shekara 10 zuwa 20, kafin lokacin na bunƙasa zuwa wani buwayayyen mataki. Suna gano ni kuma ina wuce nan. Na tafi gaba, na bar su baya. Sababi da manya su ne waɗanda Manti ya yi magana da su sa'ad da ya yi waya kafin ya shiga maciya akan gayyatar Farfesa Anaro. Sun biyo sahun Manti, kasancewa ya shaida musu Farfesa ya ɗau fasinja 2, haka kuma za ta dagula tsarinsu na ɗaukar Farfesa Anaro. Duk da yake sababi ya san wannan jagaliya ba za ta tsayar da shi. An sani sababi hatsababbe ne, wanda duk aka sa masa shi a sha'aninsa, to sai hantarsa ta kaɗa. Sababi maiki ne wanda baya saukar banza. Duk wanda ya sa a gabansa, muddin mai gidansa baya son sa, to sai dai wani ba shi ba. Sababi shine haunin baciri,
shi ake turawa akan duk wani buwayayyen aiki irin wannan. Shi ritaya ne na ɗan sanda. Custom aikinsa a da ya haɗa da juya mulki ko ƙwace shi da lalama ko da tashin hankali. Idan kuma gwamnati na so ta yi wani ta'adi a wata nahiya to aikin nasu ne. Baya shakkunta da zaune tsaye, ya tsara shi, ya gudanar da shi. Idan an gama, jama'ar ƙasa su rasa yadda aka yi, sai dai kuma a zargi wani amma ba gwamnati da ta sa shi ba. Don haka kisa a hannun sababi kamar lalura ce, yana tinƙaho da kudaranci akan wanda ya buwayi hukuma. An tabbata laifinsa ko ba tabbata ba, yanzu kuma ba ciri yake wa aiki. Sababi da manya suna mahaɗar mai ɗaukewa daga zarumai zuwa dodayi. Sun tsaya sayan kayan gurota za su ci a hanya, amma hankalin sababi na kan hanya ne, yana jiran zuwan manti. Sababi ya hangi shigowar su kwana, ya dafa kafaɗar manya don ya jawo hankalinsa, ya ce, maza ka gama wannan ciniki, ga su can sun wuce, ya sauri ka zo mu bi su. Ya bar shigun ya shiga mota ya zauna. A cikin motar akwai wasu zarata guda biyu, yaren sababi ne, kowannensu yana riƙe da bindiga firasiri a hannunsa. Manya shine direban sababi, shi kuwa sababi ya fi son manya ya tuka shi da kowa. Tafiyar su ta dace musu. Manya ya sa motar giya yana caza ta, yana jiran ta ɗau zafi. Da ya ji ta yi masa daidai, ya saki motar kamar zaki ya ga nama. Suka dafo wasu manti. Motar manya na ɗauke da babban inji, sa'annan kuma sashen makanikanci na garejin Garmaje da ke Fanteka ta Kaduna suka yi mata wani gyara da kuskurima ta musamman. Garejin Garmaje nan ne kanikawan motocin asiri na 'yan sanda. Sababi ya san da haka a da can da kuma yanzu, saboda sabo suka yi masa aiki. Tayoyin motarsa an yi su da wata dafaffen roba da aka shimfiɗa wani wundin kistanin ƙarfe maras nauyi wanda ke hana motar faci, ko da kuwa harbinta aka yi. Akan shimfiɗa wani kistani a cikin taya mai balun-balun ko maras shi. Idan kuma motar ta shiga kwana ne komi gudu, sai tayoyin su zame, ya zamo kamar sun tallafi ɗakin motar. Don haka motar ba ta jin wuyar yin kwana, gudu kuwa salamu alaikum ne. Injiminta da kaburetarta don gudu aka yi su. An lulluɓe motar da wundin fenti da aka yi shi da ruwan dutsen maika mai hana zafi ya ratsa shi. Don haka motar na iya shiga kowace irin gobara, wuta ba za ta ci ta ba. Harsashi baya huda ƙarfen balle ya huda gilashi. Wannan duk a cikin asiri sababi ya sa aka yi masa, saboda kawo da ɓacin rana. Mante ya ga motar da ke bin sa, don haka shi ma ya ƙara gudu. Da yake dogon awo ne, ba su sassauta ba, kuma duhu ya yi har sun sa fitila. Magariba ta shige kaɗan, motar manya ta fi gudu, amma ya biyo su haka domin ba da tsoro. Suna tafe haka sa kama an aiko su. Manya kuwa ya dafe masa ƙeya, babu lamuni, yana wani rangaji ya yi wa kora. Mante ya kai ƙarshen awo, zai shiga wata kwana, dole ya rage gudu kaɗan sa'annan ya shiga kwanar. In bai yi haka ba, motar tana iya wuce hanya ta shiga daji, ko ta yi su karye, ko ta zame, ta yi birkiɗar jaki. Amma da zuwan su manya sai suka shiga hakanan, motar su ta suɗe kwana kamar walƙiya. A gaban Mante wani rafi ne wanda ya shiga cikinsa, sai motar ta yi ƙasa ba sassauci, sihindinta ya taɓa ƙasa, bam, sannan kuma ta ɓilla sama. Injin mota ya yi ƙugi, wurr, ta yi tantaɓarya. Tayoyin baya suka cira kaɗan akan na gaba, duka tayoyin na juyi, ba su ci kwalta ba. Mota ta dawo ta rufe kwalta da bakinta, bim, sa'annan tayoyin baya suka sauka. Motar ta zauna, ta yi loga hagu da dama, ta yi tangal-tangal, ta bugi tudun rafi, ta yi maɗoɗowa, ta ji hagu, ta dawo dama, ta sake komawa hagu, ta sake yin tantaɓarya, ta dawo ƙasa. Tim, Mante ya samu sa'a, motar ta komo daidai, ta arce da shi cikin daji. Sababi ya tsuke baki cikin takaici, ya ciro bindiga, suka cimma motar Mante, suka tilasta masa ya tsaya. Sababi ya cikin ɓacin rai ya kai bayan motar Mante
ya umarci kowa da ke cikin ta su fito waje kuma su ɗaga hannuwansu su aza a kawunansu sa'annan kowa ya kwanta rub da ciki. Kande ce kawai zaune dafe da ƙasa, kaɗuwa ba ta sake ta ba. Farfesa ya sa hannu ya kwantar da ita. Monty na tsaye za ya taɓa salurarsa. Manya ya laluba Sadauki, sa'annan Farfesa ya ɗauko wayoyinsu ya sa aljihu. Ya dubi Kande, ya gamsu ba ta cikin hayyacinta, ballanta rika makami, don haka bai caza ta ba. Sababi ya harari Monty, ya iso gunta, ya sa hannu ya gwabce shi mari. Gwab! Sai da Monty ya kai ƙasa, nan da nan ya miƙe tsaye, ya fuskanci Sababi wanda ya je jiransa ko Monty zai mayar masa da martani, amma sai gashi kwatakes. Cikin ɓacin rai da tuni yake da akan Monty, Sababi ya ce, wane ne kai da zaka ja mu wannan gudu? Wa ya faɗa maka muna gasar gudu ne da kai? Aikinka ka canza hanya, ka kai Farfesa gida, ka samu matsala, mun zo mu taimaka maka, shine zaka ja gudu da mu? Haka muka yi da kai, da a ce motar ka ta wuntsila, kana so mu tafi da ku matacci ne ko daga yararru? Sababi ya juya gun yaransa biyu da ke cikin motarsa, ya ce su sa Farfesa tsakiyarsu. Yaran kowane da bindigarsa firafiri suka tada Farfesa tsaye, suka sa shi a mota, suka jira Sababi ya shiga mota. Monty ya zauna motarsa yana jira a bashi umarni ya je. Yanzu ya yarda Sababi ne ke da iko a wannan daji, haka kuma ba ta yi masa daɗi ba. Jayayyarsa da Sababi ba ta kau ba, ya haƙe ci, yana jira lokacin da galaba za ta zo masa. Sababi ya je kan Sadauki ya ce da su tashi zaune, suka tashi zaune. Sababi cije da labba ya kuma ce, zan zo in ga kuɓasarka, ko kai mai mayar da bugu ne? Na sani kai ba soja ba ne, amma kuma na ji cewa daga Sin ka fito. Zan so in gani me ka koyo a can. An ce sun iya faɗa. Ina fata dai ba faɗaɗe ka koyo ba, irin wannan ƙaratar Farfesa. Ko kai menene? Ko kai wane ne? Bari ka ji, kada ka kuskura mu sake haɗuwa. In kuwa ka bari na sake ganinka, ba zan bar ka da ƙafar dama ba. Don haka, ka guje ni wallahi, ba ni da kyau. Sadauki ya yi murmushi ya ce, na gani, lallai ba ka da kyau, domin ɓarnarka ta haɗa da tsofaffi. Ni idan mun sake haɗuwa, hannunka na dama zan raba ka da shi. Ba za ka sake riƙa bindiga balle ka yi wa tsofaffi barzana da ita. Amma yanzu na baka lamuni. Dukkansu suka daɗe suna kallo wa juna. Daga baya, Sababi ya dubi ta wajen Monty da ke zaune a kan sitayarinsa, yana ɗaukin su buga, ya ce masa, shiga gaba mu tafi. Sababi ya shiga motarsa, bai ko dubi ta wajen Sadauki ba, ya zauna suka bi bayan Monty suka tafiyarsu. Sadauki ya daɗe zaune bai tashi ba, yana tunanin abin da zai yi. Ya rasa wayarsa, amma watakila yaron na da ita. Ya dube ta, ya ga ta dawo hayyacinta daga firgitar haɗarin mota da fashin Farfesa ana da aka yi musu. Yana ta zurfafa a tunaninta. Sadauki ya fasa mata tunanin ya ce, kina da waya tare da ke? Cikin gaggawa yarinya ta amsa ta ce, ina da ita. Wai ta riƙe baki, tana ƙuru-ƙuru da idanu. Na buro ta cikin jaka, tana cikin mota. Lallai kina da ita, sai ki je ki ɗauko mana, ko ma san inda muke a nan. In ji Sadauki. Da haka ya tashi ya kama hanya shi na tafiya. Da sauri yarinya ta miƙe tsaye ta bi shi tana cewa, ina za ka? Gida. Ina ne gidanku? Yana sa rai yana a Daudayi. Kin ga nan ya gwadi nahiya. Daudayi na a wannan nahiya. Ban san ko kilomita nawa ne ba. Take hanyar daban ce. To kama takin. Ya juya ya ci gaba da tafiya. Kande ta ga ba mafita. A cikin murya mai kama da gunaguni ta ce, ai na ce muku ni ma Daudayi zani. Ku tafi. Sadauki ya dariya ya ce, yarinya kin yi hankali. A nan ban san inda muke ba, amma na san haujin Daudayi. Idan mun samu gari, sai mu biɗi agaji a can. Menene sunanki? Sunana Kande. Sadauki ya tsaya ya dubi Kande ya ce, to Kande, kin ga dare ya yi, kuma ba mu da fitila. Don haka sai ki biyo ni a hankali har Allah ya kai mu gari. Kada ki yarda ki aza kafarki a bisa wani abu ba ƙasa ba. Musamman abin da ya yi kama da icce, guntu ne ko dogo, mai yiwuwa maciji ne. Kina aza kafarki zai sare ki. Ba zan iya baki wani taimako balle ɗaukar ki zuwa maraya. Ina fata kin gane. Na gane, ni dai da na sani wallahi da ban fiɗi wannan goyo ba, da yanzu ina gida ina hutawa. Ni kuwa
ina so ki min shiru kuma ki mayar da hankali ga takunki. Da na sani ƙiya ce a baya take, a guna wannan kaddara ce, ni da ke duk goyo aka bamu, amma ai mun fi uban tafiyar mu, wani hali yake ciki, mu da shi duka ba mu sani ba, don haka mayar da hankalinki ga tafiya. Haka suka ci gaba da tafiya cikin duhu cikin daji. Sababi da tawagarsa suka rufe idanun farfesa ana ruwa, ba su dakata ko ina ba, sai a Bawayawa, wani ƙauye da nan ne masaukinsu. Tuni Baciri ya zo ya zauna yana jiran isowarsu, yana zaune a wata kujera marasa hannu, an aza kusa da kujerarsa wani ɗan ƙaramin tebur, inda aka aza kwalbar ruwa da kofin gilashi a bisa. Kujerar Baciri na fuskantar wata kujerar mai hannaye wadda aka azawa ƙwan lantarki guda tal a cikin ɗakin, yana fuskantar wanda duk ya zai zauna bisa kujerar. Shi kuwa Baciri yana cikin duhu, ba wani abin zama ko tebur kewaye da kujerar tal. Ita ma akwai ƙaramin tebur da kwalbar ruwa da kofi a bisa. A wannan kujera ne aka zaunar da farfesa ana ruwa, sababi ya cire masa rufin da aka yi masa a fuska. Ya ja baya ya ce, yallaɓai, ga farfesa da ka ce a kawo maka. Farfesa yana murza idanu, yana kallon gaba da shi, ya ga alamun mutum zaune bisa kujera, amma baya iya ganinsa saboda hasken lantarki da ke gabansa. Yana iya ƙoƙari ya kaucewa kallon ƙwan lantarki saboda kada ya aibata musu ido. Madalla, kun yi babban ƙoƙari, babu shakka mai gida zai yaba muku. Ya juya maganar sabon farfesa ya ce, farfesa ga ruwa idan kana buƙatar sha. Mun kawo ka nan ba don cin mutuncinka ba ko kumtuta maka. Ina so mu fahimci juna ne. Ina so mu yi kasuwanci. Ka sayar mani in saya. Ba ko laifi ba ne yin haka. Baiwa ce Allah ya yi mana. Kana da abin sayarwa, ni kuma ina da abin saye. Wannan abin da za ka sayar mana ba ita ce kaɗai abunka. Saboda haka ba za ka yi hasarar ta ba, musamman akwai alheri mai yawa da za ka samu daga gare ta. Yana son ka faɗi abin da za a biya ka, ka ba mu ilimin sansan zafiya. Yana fara wannan ciniki da kai daga dalar Amurka miliyan 10 don kada ka ce mun kware ka. Bayan cinikin za a ba a gida a duk ƙasar da kake so. Masu hidimar gidan dukkansu kulawar gwamnatin ƙasar da za ka zaɓi ka zauna ne. Gwamnati za ta baka motar hawa da direbanta in kana so. Gwamnatin wannan ƙasa za ta biya direban albashi. Akwai kuma ɗauke duk wata lalura taka da ta iyalanka dangane da asibiti. Likita na musamman daga ranar da ka sa hannu a wannan yarjejeniya zai rinka duba lafiyarka da ta iyalanka. Kana da zaɓin inda kake so ka je hutun shakatawa na wata guda kai da iyalanka duk shekara. Wannan hutu a aljihun gwamnatin da ka zaɓi ka je ƙasar ta. Sau 4 a shekara za ka iya shiga kowane irin kanti ne a ko'ina yake a duniya. Ka yi cinikin tufafi da duk wasu kayan da kake so ka yi amfani da su ko ka bari kyauta. Ba a cikin aljihunka za ka yi wannan ciniki ba. Gwamnatin ƙasar da za ta biya wannan ciniki kai tsaye. Wannan fa duk ba a cikin kuɗin da ka saya da ilmin ne ba. Yanzu ya rage naka ka faɗi farashin da ya yi maka. Na sani za mu jiki, shakka babu. Wannan garaɓasa ce wadda ƙasarka ba ta iya yi maka. Baicin mahasada da ka tara maka me ya rage kuma. To kuma ai ka san duniya kaf ɗinta ƙasa guda ce. Kai musulmi ne, don haka na sani ba za ka kawo tunanin iyakoki ba. Me kace? Yana da kyau in san wanda muke wannan ciniki. Kana gani ya dace a sato ne a raba ni da iyalina da abokaina don kawai a ƙulla wannan ciniki. Haka ba ta kamace ni ba. A gani na an yi min haka domin a tursasa ni in sayar da wannan ilimi dole. Tunda manufar wannan ciniki a dole ne, to menene na ƙulla wannan yarjejeniya da ni? Na faɗa maka ba cin mutunci a duk abin da za mu kula a nan. A can baya ka ƙi yarda da tayinmu ne, mu kuma ba mu son kowa ya mallaki wannan ilimi sai mu. Musamman da yake mun sani kana so a ƙulla wannan ciniki da wasu ba mu ba. Yana shaida maka cewa ba wani da ya kamata ya mallaki wannan ilimi sai mu. Mu ne da tunani duniya za ta zama ɗaki guda. Sauran ƙasashen nan kowa tashi tafi shi ne, in ba kowa ta watse. Haka nake nufi, in ji Baciri. Ya kuma ƙara da cewa ka ji dalilin kawo ka nan, amma dai ai ya kamata mu sasanta. Don haka za mu ci gaba da lallaɓar ka har sai ka yarda. Idan kun samu wannan ilimi za ku sayar wa Turai ne ko Amurka ko Rasha ko Sin.
ina mamakin wace ƙasa ce cikinsu kuke wa aiki, kuma nawa ne za su biya ku, ko su wane ne, kuma ko nawa za a biya, bai shafe ka ba, domin tayin da muka yi maka ya fara da makudan kuɗi, sai ka ɗibi abin da ya nasa maka a rai, za mu biya ka ko nawa ne, kuma za ka cika waɗancan alƙawura na moriya da na zana maka, dukkansu dole ne a yi maka su, kuma ba ka biyan ko sisin kobo. An yi maka adalci farfesa. Haba Baturi, kun da yi wa kanku adalci. Ka faɗi nawa garaɓasa, kai kuma fa nawa ne naka a cikin wannan yarjejeniya? Baturi ya tadda hannu sama, yana ba da ishara a kunna wuta. Aka kunna wuta, ko ina ɗakin ya haska. Tur da har ka sani, ashe ya kamata mu daidaita. Na san ka mana, da kai aka yi zaman da mu daidaita ba a hotel Samankale. Tuni da irin duban da ka yi mini a duk sa'ad da na bi ta yin a wancan lokaci, na tabbata idan ka samu dama za ka matse ni sai na yi muku abin da kake so. Don haka, kawo ni nan, na tabbata tsarin ka ne. To kuma ganin ka anan, na san ko wane ne ubangidanka, wani alƙawali ƙasar da kuke yawa aiki ta yi muku, shugaban ƙasa za a bashi, kai kuma fa me kake sa rai ubangidanka ya yi maka? Ba za ku yi ko ɗaya abin da ka faɗi za ku yi. Yarda ta kawai kuke jira ku ji, sai ku bani lambar girma, sauran kuwa in bi bashi. Ku ne za ku ci moriyar wannan aiki, ba duniya ko mutanen ƙasar mu ba. Farfesa Anarwa ya kusato Baturi, shi ma sababi yayo gaba, yana dubin farfesa kamar wanda zai yi wa Baturi wani abu. Farfesa ya ce rana ta fi duniyar girma so fiye da 110. Mu muke biɗa bisa garwashi, ma'adini, a ina ne za mu same shi? Yanzu za mu sauka a kan rana idan mun ƙudurta zuwa can. Kusan tafiya da mutum ya yi mafi sauri kilomita 40,000 ce cikin awa guda. A wannan sauri zai ɗauki mutum kusa da mako 14 ya sauka bisa rana. Wannan har wani sauri ne da mutum zai gigita ya sa da shi ya zuwa rana. To ka sani ba zuwa rana ne hikima ba, ba kuma zuwa sauka bisa rana ba ne abin da mutum bai sani ba. Wani makamashi ne za a sa jirgi mai zuwa rana? Fetur ne ko haske ne ko mene? Wani sanadari ne da zafin rana wanda ya kai digiri centigrade 6,000, wato sau 60 na zafin tafasasshen ruwa, baya ƙuna idan ya ji zafin meka ko akasinsa. Wannan shine abin da duk duniya ta so ta ji daga gare ni. Na gina wannan ma'adini. Mutum na shiga zafi, shi kuma wannan ma'adini zai shiga sanyi. Ma'adinin koyaushe yana cikin akasin yanayinsa ne. Duniya na son wannan ilimi ne, domin mutum na so ya bar wannan duniya zuwa ga wata duniya dawwamammiya. Wannan duniya da muke kanta yanzu mai mutuwa ce. Zuwan mu a duniyar rana saka magana ne, saboda gwada nisa da sanyi da zafi, amma ba wani abu da za mu yi a can, domin ita ma mai mutuwa ce, za ta bar ci da wuta. Idan kuwa ta bar ci da wuta, to mu a nan duniyar ƙasa ƙaryarmu ta ƙare. Duhu irin wanda mutum bai iya ganin tafin hannunsa, da tsananin sanyi maras ƙarewa ne zai mamaye duniya. Idan muka yi kabra da wata duniyar, misali wata da duniyar tauraro mai wutsiya da makamancinsa, duniyarmu za ta fashe kamar nakiya ta fashe dutse. Duk abu mai rai a bisan duniyarmu zai salwanta. Haka salwantar za ta kasance idan maganaɗinsu duniyarmu ya mutu. Za mu salwanta a sarari, salwanta tare abada. Duniyarmu na iya bambaro, to ƙarfin maganaɗinsu rana ya tsotso mu yi kamar da ita. Duk duniyarmu ta ƙone kurmus, ko kuma wani tauraron ya jawo mu yi kabra, duniyar mu ta ƙara watsewa, da dai hanyoyi da dama da duniyar nan za ta mutu. Ashe ba zuwa rana ke da muhimmanci ba, kamar sauya wannan duniyar ƙasa da wata, inda dole akwai ruwa tun kafin mu koka. Yanzu mun gano duniyar kuma tafiya ce ta dubban shekaru zuwa can. Tun da haka ne, wani jirgi ne zai kai mu wannan sabuwar duniya? Wani makamashi ne za mu isa wa jirgin? Wace irin rana ce da ita?
mutum nawa za su shiga wannan jirgi zuwa can, waɗanne mutane da dabbobinsu da ire-iren abincinmu da sauransu za a ɗauka zuwa can. Ka dai sani ba kai ba ne, ba ni ba ne, ko zuriyarmu, waɗannan ne matsaloli. Sassa lafiya ɗaya ce daga cikin hanyoyin warware wannan uwar matsala. Ba ciri waɗannan tunani sun fi ƙarfin a yi siyasa da su. Kamar da ni gida, sa'annan mu zanta matsalar sassan lafiya a cikin ruwa da kamala da waɗanda ya kamata a yi maganar da su. Ina son in yi wannan zantawa da kai, amma ban yi tsammani za ka shiga yi min lacca ba. Tashin duniya za a yi shi, amma ba haka da kake zantawa ba. Wannan ai hauka ce, abin da kake faɗi ba zai taɓa yiwuwa. Rana da tana nan daram har abada, amma iliminka mai ƙarewa ne, ba kuwa za ka hana mu cin gajiyarsa ba. Na ga alama ni da kai muna buƙatar lokacin da za mu yi tunani a kan makomarmu, don haka a kai farfesa ɗakin sai ya huta. Idan ya so mu sake zantawa, zan dawo in ji abin da zuciyarsa ta saƙa masa. Daga nan Batiri ya juya ya fita ɗakin, ya sa aka yi wa farfesa ana rawa jagora zuwa wurin kwancinsa. Sadauki da Kande suka ci gaba da tafiya cikin daji su kaɗai, har Sadauki ya fahimci Kande ta fara gajiya. Takalminta ba na irin tafiyar cikin daji ba ne, amma kuma ba su da irin cirawa mai bisa da za ta hana a yi tafiya da su cikin daji. Tunda ba sauri ake so a yi ba, Kande ba ta saba ba ne da tafiya mai tsawo irin wannan a cikin daji. Wai har yanzu ba mu kai inda za mu ba? Kande ta tambaya. Ga alama muna kusa, domin mun yi tafiya mai nisa. Ban koyi tsammani ba mu kusa da ƙauye ko gari. Ai dai komi nisan da gari kusa, dole dai tafiyar mu ta kure wannan daji, in ji Sadauki. Yana magana ne suka iso gun wani fili mai hakukuwa a bisansa. Da ganin wurin, Sadauki ya tuhumce shi. Ba haka kawai wuri kan tara haki ba, shi kuwa ba bado ba, da aka sani da ruwa a ƙasansa. Wannan ba shakka da dausayi a ƙasan hakukuwan. Don haka Sadauki ya zagaye wurin, yana tsammanin haka Kande za ta yi, tana gadda shi a bayansa. Kande ba ta gadda Sadauki, amma ta lura sa'ad da Sadauki ya kauce da tsakiyar fili. Saboda gajiya da ko'in kula, ba ta yi yadda Sadauki ya yi ba. Tsammaninta da gangan ya ratse, ta afkawa fili, ta taka kafarta da tabbaci. Kai tsaye, ba zata ba ankara, ta tuntuɓa cikin ruwa masu garwaye da taɓo. Ran Kande ya ɓaci, ta shiga ɓaɓatu kuma tana ƙoƙarin fitowa daga cikin taɓon ya buwaye ta. Duk sa'ad da ta motsa, sai ta ji ana jan ta a baya, kuma tana nutsewa. Ta waiwaya baya, ba ta ga abin da ke jan ta baya ɗin ba, amma sai nutsewa take yi. A cikin wannan halin sai da ta kai tsakiyar gadambo, kuma ba ta bar nutsewa ba. Yanzu kam tsoro ya kama ta, dole ta yi kuwar kiran Sadauki. Nan da nan, cikin ɗamota, kuwar ta koma harguwa. Sadauki ya tafi da ɗan nisa, ya waiwayo cikin fushi, ya tabbata Kande ba ta kaucewa gadambo kamar yadda ya yi ba. Ya dawo yana gunaguni, yana cewa a zuciyarsa, ai na ce ki biyo ni sau da kafa, to ga irinta. Wannan harguwa cikin firgita ne, shakka babu, ta faɗa cikin ɓarawon yashi ne. Don haka, dole ya dawo ya cece ta. Da zuwansa, ya tsaya a kan gaɓa, yana mata magana yana cewa, ki bar motsi, ki tsaya cik inda kike. Amma ina, ita sai miƙa Sadauki hannu take yi, kamar kowane bami tana ɗokin ya kamo ta, ya fidda ta. Taɓon kuwa sai ƙara jawo ta da nutsar da ita yake yi. Tabbas, idan ruwa ya ci bami, ko takobi aka miƙa masa, zai kama. Ba ta yiwa Sadauki ya kamo hannun Kande, saboda nisa tsakaninsu ƙara yawa yake yi, kuma Kande ƙara nutsewa take yi. Idan Sadauki ya ba ta hannu, to gawa biyu za a yi a gadamban. Ganin haka, shi ma Sadauki ya tsorata, tunaninsa ya tunzarar da shi, yana cewa, a gabana yarinyar mutane za ta mutu? Wa zai ce ba ni na kashe ta da gangan ba? Hasbunallahi wa ni'mal wakil, hasbunallahi wa ni'mal wakil,
hasbunallahi wa ni'mal wakil, ya faɗi cikin natsuwa. Duk da haka, ba ta yiwuwa ya shiga yashin domin ya agaza wa Kande, za su yi iya hasarar rayuwarsu. Don haka, Sadauki ya duba kewaye da shi, tsumangiya ko wani icce da zai kulle tsakaninsu, da zai yi amfani da shi ya kama hannunta yana daga waje, ya fidda ita, amma babu. Ko da ya waiwayo ta, kanta ne a saman haki, kuma saura kaɗan ta nutse. Nan da nan wata fahimta ta shigo shi, ya cire wandonsa, ya ɗora ƙafa guda a wata tushiya, ƙafa guda kuwa ya ɗora a ƙafarsa. Ko da ya ga wannan ɗori, ya sake waiwayo ta, bai ganta ba. Sai hannunta ne kawai a saman gadon. Cikin wani hanzari, Sadauki ya zura hannunsa, ya kama hannun Kande. Da hanzari ya jawo ta zuwa ganga. Nan da nan ya fiddo ta daga gadambo. Zaninta ya sunce daga jikinta, kuma ta buro shi cikin gadambo. Tana zindir, sai fabancinta da ya suturta gabanta, da kuma rigarta da ta rufe kurjinta. Da yake hankalinsa na akan ceto ta ne, bai damu da tsiricinta ba. Cikin gaggawa Sadauki ya sa haɓar rigarsa, ya shafe fuskarta da bakinta. Ya buɗe bakin, ya hura iskar huhunsa a cikin bakinta, yana rufe hanci, yana hurawa. A sawu na uku, iskarsa ta sarƙo Kande, ta twara, tana mai farfadowa daga suma. Ta nisa, kirjinta na hawa da sauka, alamar rayuwa ta dawo mata. Sadauki ya yi zugum yana kallon hawa da saukar kirjinta, yana godiya ga Allah da ya fidda shi tuhumar kashin kai. Sadauki ya dube ta, ya ga hakan da take cikin tsiraici ba ta dace wa gani da ido ba. Tunda yana da guntun wando da cama jiki, mai guntun hannuwa a jikinsa, sai ya sa mata wandonsa, ya kuma cire rigar jikinta, wadda mai guntun hannu ce, ya cire rigarta, wadda mai warin ruwan gadambo ce, ya sa mata, ya tsaya yana jira ta ƙara farfadowa. Bayan kamar minti 30, Kande ta motsa, tana malolowa, sa'an nan ta tashi zaune, tana tari, tana dubin inda take. Da tashin ta zaune daidai, ta kira Sadauki da ƙarfi, baya nesa da ita, ya amsa mata, ya tsuguna a gabanta ya ce, sannu, kin farfado? Na farfado. Me ya faru da ni? Kin faɗa wancan gadambo ne, kuma kika suma, saura kaɗan da an rasa ki, amma cikin ikon Allah kina da sauran kwana a gaba. Sannu, yanzu ya kike ji da jiki? Sadauki yana dubin ta, yana dubin ko tana cikin hayyacinta. Ƙirjina kawai ke mani ciwo, nakan ji ciwon idan na sheɗa, amma ba tsanani. Na faɗa ruwan can, kai ka fidda ni? Alhamdulillahi, yanzu kan kin shigo hayyacinki sosai. Kande ta dukar da kai, ta dubi tufafin jikinta ta ce, ina tufafina, me kaya da su? Babu sarki sai Allah, me kaya mani? Ta tambaya, idanunta cike da hutuma, kamar ta yi kuka, tana kallon Sadauki. Na sa miki nawa, kada in bar ki zindir. Ai gwamma haka. Bai gama maganar ba, Kande ta gwabta masa mari, fiyau, tana kuka, ta ja duwawu da baya. Sadauki ya miki tsaye, ya yi kwatakai yana kallonta. Daga baya ya yi murmushi, baya da niyyar mayar da martani. Haka ta ƙara tunzura Kande. Takaici ya ƙara kama ta, ta wawuro wata tsumangiya da ke kusa da ita, ta miƙe tsaye, ta cire hannun sama da niyyar tarbukawa Sadauki ita aka. Sadauki bai yi niyyar kare kansa ba, ya tsaya yana kallonta, mamaki zalla a fuskarsa. Hannunta ya tsaya bai buga ba, tana kallonsa da fushi, ta ƙara fashewa da kuka, sa'annan ta raukawa Sadauki tsumangiyar bisa kirjinsa, bugu irin na rago ko maras makubbasa, mai nadama a yinsa. Icce ya sauke daga hannunta ya faɗi ƙasa, ta juya wa Sadauki baya, kamar zali guda, ta kai tsugune tana kuka, tana cewa, mayaudari, macuci, ka yi amfani da wannan dama domin ka yi amfani da ni. Ka cire min tufafi, ka biya buƙatarka a kaina, ka lahanta ni, ka mayar da ni kwamfar, mugu, azzalumi, macuci, tana kuka. Sadauki ya tuna maganar Farfesa Anarwa ya ce a zuciyarsa, lalle wannan bagidajiya ce. Da ta saba da maza, ba wannan magana za ta fito a bakinta ba. Duk da haka, yana mamakin wannan hali nata. Ya ce, daga ceto, wannan shine sakamakon da kika yi mani saboda na ceto rayuwarki?
amma wannan yare kin cika azzaluma. Ni na sa ki shiga ga dambu, ni na baro zanin ki da takalmin ki a cikinsa. Na yi miki alheri na fidda ke kina miya matatta, amma wannan ita ce sakayya da zaki yi min. Madalla, in tunaninki na yi maki fyaɗe ne, wallahi kin ci amanata, ke ce mayaudariya. Cire tufafina, koma cikin gadon boki ɗauko zaninki. Sadauki ya ga idan ya jawo ta zai iya mayar da ita zindir. Kande ma ta karanci zai iya kwace rigarsa, tana ji a jikinta ba rigar nuna a jikinta ɗin. Ba tare da ta dube shi ba, ta juyo suna ido da ido, ta ƙarasa ta zira tsakaninsu, ta kama riga ta riƙe tana auna kalamansa. Tunanin da ya fito a idonta na gudun bijirewar ta ne. Can kuma ta ce, don Allah yallaɓai, kai haƙuri. A cikin muryar da bai sauko da fushinsa ba, ya ce, wa, ni? Kura da shan bugu gare da amsar kuɗi. Kada ki ba haƙuri, cire min tufafi. Ya duka ya jimki tufafinta, rigarta da rigar nono ya wurga mata su ya ce, kuma daga nan kowa ya kama gabansa. Dama tafiyar mu daban ce, ba ni na rige miki hanya ba, don haka ba zan tafi tare da ke ba. Kada ki biyo ni, tunda ni maciyin amanar ki ne. Inda kura a wannan dajin, ko kin yi kururuwa ba zan amsa miki ba. Kurar ta cinye ki. A gani wane ne maci amana, ni ko ita? Kande ta duka ta ɗauki tufafinta, amma bata motsa domin ta sa ba. Suka yi cirko-cirko suna kallon juna. Ganin haka Sadauki ya juya ya kama tafiyarsa. Idanun Kande suka yi walau, ta ji an yi maganar kura. Kada a bar ta ita kaɗai, kura ta cinye ta. Ta sheƙa da gudu ta ci gaban Sadauki, ta tare hanya tana ba shi haƙuri da ido kuma tana cewa, don Allah kai haƙuri, rashin fahimta ce. Ba zan koma ba, duba ka gani, ka fa canza duk tufafin da ke jikina. To menene baka gani ba a jikina? Ai dai an ce na shiga ban ɗauka ba ta fidda ɓarawo. Ka ga mutunci na, ai wallahi ka gama da ni. Ta dukar da kai cikin nadama. To wurin na shiga ne? In ji Sadauki yana cije da fuska. Kande ta ɗago kai ta dube shi cikin hushi da kakanikayi, kuma kamar za ta fashe da kuka ta ce, to ni dai don Allah ka yi haƙuri. Ai dai ko kafiri aka ba haƙuri zai sauka, balle musulmi. Ta sake dukar da kai irin ta cike da galla. Da sauri tun bata ɓara ba, Sadauki ya ce, to ban shiga ba. Menene a jikin naki abin kallo a lokacin da har zan ji sha'awar shigarsa? Wannan fa ƙazafi ne kike yi mani. Wannan ce sakayya ta a taimaka miki. Kande ta yi walau da idanu tana jin haushi da takaici. Jikin nata ne ba abin kallo ba. Ya kuwa san zanzaron da samari a makaranta ke mata bata kula da su ba. Kukanta ya koma hushi, ta sa aji ta kantare. Sadauki ya yi kamar ya fashe da dariya. Ya ga ya muzanta ta. Can ba tare da ya waye fuska ba ya ce, ina ƙoƙarin maido da rayuwarki, kada a ce ni na kashe ki. Zan tsaya ne kallon wani abu mutuncinki, ko farfaɗo da ke zan yi. Yanzu har haukar ta cin min da zan tsaya a rigon mutuncin somammiya. Amma dai wallahi kin raina min tunani. Ashe ba ki da sona da hairi sai sairi. To kurwa ta kur. Wannan kalami ya kwantar da hankalin Kande. Ta sa tunani, watakila ne ce da zato bai yi min komi ba. Ta dube shi daga noce da kai. Cikin kunya ta sauki noce kai ta ce, yi haƙuri, tunanina ne ya bashe ni. Sadauki da kai sama, ya ja iska ya wuce ya ce, to na ji, yanzu sai ki wuce gaba, mu je. Haka zan tabbata baki sake faɗa wani gadon ba, amma fa ki cire kafa. Kande ta zabura, nan da nan ta wuce gaba da tafiya. Sadauki ya ce, haba, tafiya haka ta fi kyau, yanzu kam akwai abin kallo. Rayayye, ashe mace in ta sa wandon maza sai bayan ta su yi mata murguɗa mutum. Haba, ai gwamma haka. Jan haka, sai Kande ta sa hannuwanta biyu ta kare duwawanta, ta koma gefen hanya, tana murmushi ta ce shiga gaba. Sadauki ya dariya ya ce, ahab, ai kamar yadda muka fara tafiyar mu kenan. Kin fi son haka, to don Allah mu tafi kamar yadda na faɗa miki tun farko. Ƙafa ta ƙafarki, ni dai kada ki ragwanta a baya, ki sake faɗa ga dambu, ko ki zama naman kura. Da jan haka sai kuma Kande ta sake zabura ta ci gaba, hannuwanta a baya.
cikin dabirta ta ce, na dai haƙura, ni kam ya zan yi, na dai sani yanzu dare ne, amma gwamma ina gaba da in zama naman kura. Sadoki ya fashe da dariya ce, ba wata kura a nan, tafi a tsanaki, ba kallon ki bane abin yi yanzu, mu dai isa gida lahiya. Da tahiya haka har suka iso wani gari, a bazzar garin kamar tasha, suka samu wata mata suna hidimar dafa abincin sayarwa. Salamun alaikum bayarwa Allah, sannu da aiki. Amin alaikum salam bawan Allah, sannun ku da zuwa, me kuke so? Taimako, don Allah malama ki taimaka wa matata da ruwa ta wanke wannan ƙazanta take ciki. Ta faɗa ruwan kwatami ne kafin zuwan mu anan, kin san tafiya cikin dare babu hitila. Oyo, sannu yar uwa, ai kuwa ya kamata ki yi wanka kuma ki wanke tufafinki. Ka alama ba ki da tufafi domin na ga namijinki ne kike saye da su. Kin ga wace can, shiga a kawo miki ruwan wanka da tufafi, ki ba shi nashi isa. Sannu fa, sannu ka dai yar uwa, mun gode, in ji Kande. Yaucin darnin gadajen kara ne aka kewaye wani fili da su, cikinsa suke wanka. Matar ta ɗebo ruwan zafi daga tukunyar da take sanwa za ta dafa abinci, ta sarka da na sanyi a cikin wani lajinge, ta kira Kande ta zo ta ɗauka. Ta ciro wani zaninta da rigarsa daga waɗanda ta shanya, ta miƙa wa Kande ta ce, amshi sa waɗannan Allah ya sauƙaƙa. Akwai toka da susu a ciki, sai kin fito, in kin gama mai gidanki shi ma ya je ya yi. Matar ta wuce gaba wajen wata sabgarta. Kande ta ce, to mun gode yar'uwa, Allah ya saka miki da alheri. Ta juya kan Sadoki, ta ɗaga masa haɓa, ta dube shi cije da fuska ta ce, wace ce matarka? Sadoki ya mar da dubici ma ya sha toka ya ce, to faɗa min su wane mu? Za ki tona mana asiri a fasa ba mu taimako a cikin tsanaki ba da tomo ba, ko kina so a zarge mu da zina, ko za ki kama bakin ki kema? Kande ta yi walau da idanu, ta duba hagu da dama ta ce, to me yasa ba za mu faɗa mata gaskiya ba? Idan mun haɗu wani wuri kuma ta tambaye ni yaya mijina, ni ma karin zan yi mata? Gaskiyar da kike nufi, mu ce mata masu daduro ne mu, mazinata, ko kuma ni da ke saurayi da budurwa ne. In kun haɗu kuma ba ki son ki yi mata ƙarya, to ta same ni in yi mata bayani mana. Yarinya sarin ki a inuwa, ni da ke mata da miji ne, ai na ga komi da miji kan gani a matarsa, saboda haka idan na ce ke matata ce, ban yi kuskure ba, ko na yi? Shi ma Sadoki ya cira mata haɓa, yana zolayar ta da murmushi. Kande ta ɗauke fuskarta daga dubin ta noki kai cikin gunaguni ta ce, ai ka ce baka komi ba, amma dai wallahi ka shammace ni, ka ɗauki nauyina, ba ni da sauran fankama da zan yi maka, ka ganni tsirara. Sadoki ya yi dariya ya ce, ki don Allah sarin ki inuwa, kin kiɗime, ba fa kallo tsirincin ki zai yi a nan ba. To kuma me zan karar da tsirincin ki a lokacin? Tsirincin ki a lokacin lalura ne ko da gangan ne? Daga can noce da kai, Kande ta ce, a'a ba da gangan ba ne. To je ki yi wanka, don Allah ki bar tunanin abin da ba shi ba. Kande ta yi murmushi ta ce, to na gode. Ta duka, ta ɗauki lajinge, ta shiga yauce, ta tuɓe tufafin Sadoki, ta aza a saman danni, tana tsaye na ɗan lokaci, tana kallon su, sa'annan ta shafe su, ta yi murmushi, ta samu toka a wurin, ta zauna a kan dutsen da aka aza don masu wanka, ta shiga wanka. A lokacin tana kuma tunani, idan ta gama za ta wanke tufafin Sadoki, iya ba kyauta tukuci, in ji ta a zuciya. Sadoki ya tsaya har ta shiga barci, ya yi ajiyar zuciya, sa'annan ya juya ya lura da wani mai shayi kusa da wurin cin abinci, ya je wurin su gaisa, ya rika shi amfani da wayarsa. Suna na Sadoki, ni mutumin Daudayi ne, muna kan hanyar mota komawa gida, 'yan fashi suka tare mu, duk muka bunzuma cikin daji, gashi wurin gudu, matata ta faɗa kwatami, kuma mun yi hasarar kayanmu, sai fa in direban motar mu ya koma ya ɗauki motarsa, kuma ya kira mu ya ba mu kayanmu.
yanzu haka ba mu da ko sisin kobo a hannu, kuma ba ni tare da wayata. Don Allah ka taimaka mini da wayarka na aika saƙo gida a agaza mana. Kuma dai ina ne wannan gari? Mai shayi ya tausaya masa kuma ya ce, al'amarin fashi a wannan ƙasarmu sai wani ikon Allah. Nan Galmana ce, hedikwatar ƙaramin hukumar mai gari. Ba mu da nisa da Dodayi inda za ku, amma fa tsakaninmu da birnin jiha kilomita 120. In don waya ne kuwa gashi, sai dai ba wani takamaiman canji a cikinta don ka san yawan maganar da za ka yi. Sadauki ya ce, ba damuwa, na gode, Allah ya saka maka da alherinsa. Da yake ana dubin zuwan mu tun kafin la'asar, mai yiwuwa yanzu wayoyin mutanen gidanmu buɗe suke, ko sa ji maganar mu, musamman da yake za su kira mu kuma su ji wayoyinmu a kashe, domin ɓarayin sai da suka fara amshe wayoyi sa'annan suka samu daji. Za a aika da saƙon gaggawa, bai cin kuɗi kamar magana. Sadauki ya rubuta Hassan saƙo. Kande ta fito daga waje inda ta yi wanka kuma ta wanke tufafin Sadauki ta shanya su. Sadauki ya shiga ya yi wanka, Kande kuwa ta zauna jiran Sadauki ya fito daga wanka ta ji shirinsa na gaba. Nan da nan kwana ya ɗauke ta har zuwa asuba. Yana wajen wankan ne Hassan ya bugu. Da fitowarsa mai shayi ya shaida masa wani Hassan ya buga masa idan ya fito daga wanka. Sadauki ya buga masa bugun kira. Hassan ya kira, suka daɗe suna zantawa. Tsammanin mutanen gida ya zo daidai, 'yan fashi ne suka tare su. Ya faɗa masa zai turo Mako da mota da guzuri ya dawo da shi gida. Sadauki ya gode mai shayi, kuma ya hana matar da ta ba su taimako da ta da Kande. Ya ce a bari ta yi kwanan gajiya sai da safe. Lokacin guntun wandonsa da zanin aro daga mai shayi, Sadauki ya raba ba nisa daga tukunyar mai shayi. Shi ma bai farka ba sai da assalatu. Da safe Kyauta ta sawa Kande da Sadauki abinci, shi ma mai shayi ya kawo tasa gudunmawa. Suka ci, suka sha, suka koshi, suka tsaya jiran zuwan Makau. Kusan karfe 10 sai ga Makau ya iso. Da suka gama gaisuwa, Sadauki ya umarce shi ya je 'yar kasuwar gari ya sayo wa Kande tufafi kafin ta mayar da na aro. Kafin 12 rana, Makau ya dawo da sabtun Sadauki. Kande na gun Kyauta suna ban kwana. Da ka gansu za a ce kamar abokai ne tun farko. Sadauki da Makau suna zaune cikin mota suna jiran Kande ta zo su tafi. Kande ta fito, Kyauta ta rako ta. Sun jera, da ganinsu ba wata tserewar shekaru a tsakaninsu. Suna tafe, Kyauta na magana. Kande kuwa duk kunne ce, ta natsu. Zan ja kunninki ne, in ji Kyauta. Tana magana da Kande. Ki rika aure da kyau, bari ganin ke samu, maza tsada gare su. Wallahi ko uwarki ta ce ki saba wa mijinki, kada ki kuskura. Ba ta haƙuri, tafi gida ki yi mata yini, kina lallashinta har ta wuce. A'a, in ba da aure ba, ana haihuwar mu. Kada ki yarda a raba ki da shi. An ce maza irin gujiya ne, sai an yi ni. Kyauta ta ba kanta amsa ta ce, sai an hwaza akan san na kwarai. To wanga yaro hasasshe na kwaran na. Wallahi kada ki yi saku-saku da shi, har wata ta amshe miki ci, ke ji magana ta. To kuma in tabbata miki, banda yi ma miji bakar magana. Aka ce ba ɓaci ba ta ba, amma ta ɗara ɓaci zahi. Ita bakar magana mai kashe aure ta kashe da yawa. Ba duk namiji ka ji minin bakar magana ba. Kada ki yi wa mijinki ita, kuma kada ki yarda bakar magana ta shigo gidanki ta kashe maki aure. In ke ji ta, haɗiye ta, ki tuna sai bango ya tsage. Cika min magana, kadangare kan samu wurin shiga, in ji Kande tana murmushi. To wallahi haka ne fa. To kuma in kina da gwiɓi ga girki, cika shi. Ki iya abinci kuma ki iya gado, su ne sinadarin riƙe miji. Daga noce da kai, Kande ta dubi
mota. Lamirinta na gwada mata kamar su Sadoki na jin maganarsu, ta kuma saci kallon Kyauta, suka yi arba da juna, kowace ta tada gira sama suka fashe da kyakkyawa suka tafa. Wallahi, ai ke ga ko dabba na kishi, ba ragon da ke jimirin ganin wani a garkensa, haka ba macen da gangan za ta yi tsaye a amshe mata shi. Yi tattalin abinki, kada dai in cika ki da ɗumi. Cewa ne aka yi, kwattuna bara bai ji daɗin bana ba, in muna da rabon ganawa sai in ƙara miki magana. Sai wata rana kin ji 'yar uwata? To sai wata rana, na gode Kyauta, kuma in Allah ya so zan kiyaye. Tunda ina da lambarki za mu rinƙa waya, da yarda Allah sai mun dawo mu ziyarce ki, kuma mu gayyace ki gidanmu. Na gode, in ji Kande. To madalla Kande, sai wata rana. Suna kaɗa hannu, Kande ta shiga mota. Daidai lokacin da Sadoki yake haɗawa Kyauta hannu, ya mayar da hannunsa ya kuma tambayi Kande, me take faɗa miki ne? Maganar mace ta mata, in ji Kande, kuma ta zurfafa da tunanin maganar Kyauta, kada ki yarda a raba ki da shi. Alama don ta ji Sadoki ya ce mijinta ne. Tana a gidan baya, ta dubi Sadoki dogon dubi har sai da Sadoki ya ji a jikinsa. Suka yi arba ta madubin tankan mota. Nan da nan Kande ta kauce dubi, amma dai Sadoki ya gane shi take kallo. Ni fa ban gane ba, in ji Mako. Yaya, wannan matarka ce? Yaushe ka yi aure? In har ka yi auren ne, to lalle Yaya Hassan bai sani ba. Ni ne yaron ake tsakaninku, don haka dole ne ma in sani. Kada ka damu, wannan auren lalura ne, hanya ce ta haɗa mu. Ni da ita ne farfesa, ana rawa ya rage mana hanya. Satarsa ta rutsa da mu. Na cewa waccan mata Kande matata ce, domin mutunci da sauƙin samun taimako, kamar da ka gani mun samu kulawar Kyauta. Tabɗi, aiko Yaya, ka san baki shi kan yanka wuya. Sau da yawa fa ƙaramin magana kan zama babba. Ba fa ni na ce ba, haka na ji magabata na cewa, ban kuma san abin da suke nufi ba. Ka sani mana, amma dai kada ka damu, ba za mu yi aure ba da sanin yayanka da kai ba, ko ba haka ba? Sadoki ya dubi madubi, suka yi arba da Kande, ta goce idanunta. Haka ne Yaya, Mako ya amsa masa. Kande ba ta bar satar kallon Sadoki ba, ta ci gaba da yi masa dubin kwaf, kuma ba ta bar wasi ba. Mutumin nan ya ga tsiraici na, abinda wani namiji bai yi taɓa yi mani ba, kuma bai ɓata min ƙuruciyata ba. Ya kira ni matarsa, har na gaskanta haka. Na ɗau alƙawarin dawowa ina matarsa. Baki shi kan yanka wuya, shi kuma wannan ƙaninsa ne, me yake nufi da wannan magana? Ba shakka, akwai abin da Kyauta ta gani, ta yi min irin waccan magana. Fattuna bara, fata ce. Ko irin nata labari ne ya yi kama da nawa, har take da na sani. Shi kuwa wannan mutumin Sadoki da Kyauta ta yaba min shi, ai da ga alama mai kamantawa ne, irin su kafi guda ne. Na samu digiri in Allah ya so, to me ya rage min in ba samun miji ba? To idan dai alheri ne wannan haɗuwa da shi, Allah ka kama min. Haka take ta sakawa a zuciyarta. Sadoki na tuki kan hanyar su ta zuwa Dodayi, shi da ita akai-akai suna satar kallon juna, kuma suna murmushi. Suka iso Dodayi da kusan azahar. Sadoki ya tambayi Kande, ina ne gida, domin in aje a can. Kande ta ce, gidanmu na a Shire Dingilmawa, a ƙauyen Kamayawa, amma a aje ni a tashar mota. Sadoki ya dube ta, amma bai ce komai ba. Suka tuƙa mota zuwa Kamayawa, suka ajiye Kande a bakin tashar mota. Kande ta fito daga cikin mota ta yi tsaye, tana sauraron ko Sadoki zai yi magana. Ya yi magana, sai dai ba ita take son ji ba. Ya ce ne, to yarinya, Allah ya hutar da gajiya, in ji Sadoki, kuma ya ja mota suka tafi. Suka bar Kande tsaye tana kallon su. Ranta ya ɓaci, domin ta yi zaton Sadoki ya ce zai dawo, amma sai gashi a haka kawai suka wuce. Ko lambobin waya ba su yi musanya ba. Cikin ɓacin rai, ta juya tafiya mai nisa zuwa gidansu. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam, in ji magajiya uwarta. Maraba da zuwa 'yan zarumai, yaya hanya? Magajiya na murna da ganin 'yarta, amma ɓacin rai da ke fuskar Kande ya yi mata has. Ta ce, ya kuma na ga kin shigo da ɓacin rai? Wani ne ya taɓa ki? Kande ta ja kujerar mata ta zauna ta ce, inna alhamdulillahi, tun da lafiya lau kika ganni yanzu, amma wallahi inna faci aka yi mana a hanya. Jiya cikin daji muka kwana, sai yau da safe wani bawan Allah ya rage min hanya ya kawo ni har gida. Yanzu haka na baro kayana cikin motar da aka yi mana fashi. In rabo ne zan same su. Lalle kuwa na ji labarin wani babban mutum da 'yan fashi suka tafi da shi. Ana ce masa ana ruwa. An ce babban ɗan boko ne, in ji magajiya. Shi ne inna, wallahi yana hannun 'yan garkuwa da mutum. Mu kuwa muka gudu zuwa cikin daji. Muna tafiya tun magariba har safe, amma Allah ya ba mu taimakon wani majajirci. Shi ya kawo ni gida, alhamdulillahi. Uwarta ta yi mata dogon dubi, ta yi murmushi ta ce, to, alhamdulillahi, kin dawo gida lafiya. Lalle kan muna duban dawowarki tun jiya, amma hankalinmu bai tashi ba, saboda tunanin watakila kin fasa dawowa jiya. Sai ki shiga ɗaki, akwai abinci da fura da na ajiye miki. Ki ci sannan ki ban sauran labari. Bayan da su Sadauki suka tafi, Mako ya dubi ta wajen Sadauki ya yi murmushi, kamar yana ganin hoton Sadauki. Ya tambayi Sadauki ya ce, ban yi tsammani rabar ku da Kande ya yi mata daɗi ba. Bai yi mata daɗi ba. Me yasa ka ce haka, me ka gani? Ina satar kallon ku. Na tabbata Kande na son jin magana mai tabbaci daga gare ka. Misali, na zaci za ka ce mata, ba ni lambar wayarki. Yaushe za mu sake saduwa? A gani na yaya, irin haka za ta faranta mata rai, kai ma haka. Maganar ka gaskiya ce, Makau. Tunanin farfesa duk shi ya mamaye ni a lokacin. Shi ba kuɗi ya tara ba, ilimin su ne ya jawo masa. Karatun ma mutum ba zai iya yi a ƙasar nan. To amma kuma ba ka gani don ba ta ba mu dama mu san gidansu ba ne? A'a yaya, ni dai ina gani tana jan aji ne, tana so mu ce gidansu za mu kai ta. A haka mu muka biɗe ta, ba ita ta biɗe mu ba. Duk da haka yaya, amma dai za ka dawo mata ko? Sadauki ya wayo Makau, ya dube shi dubi sa'annan ya ce, in Allah ya so zan gwada. Yaya, a gaggauta yin haka domin da rashin kira karen bebe ya ɓata. Kuma dai a bari ya huce, shi kan sa da rabon wani. Sadauki ya sake dubin Makau, ya yi murmushi ya ce, da alama zuciyarka na yi maka gani-gani. Tabɗi, amma kan wallahi jan aiki ya same mu. Yanzu kan ina za mu gano ta. Amma dai na faɗaka, Allah ya sa mu dace. Makau ya ce, amin yaya, mai biɗa ya bar jin gajiya. Ya kuma kafa Sadauki ido, yana gwada masa da gaske yake. Sadauki ya mayar da dubi, yana yaba masa da idanu. Kaninsa Makau ya leƙa zuciyarsa, kuma maganarsa abar dubawa ce. Alhamdulillahi, an saurari karatun littafin Sansan Zafiya, sashi na 1 na Bello Adamu Sokoto daga zauren Vela Division Enterprises. Wasu littattafan Bello Adamu Sokoto daga wannan zaure su ne Gyaɗar Dogo, Jinin Kai, Mai Ruwa, Makwantar Mugu, Saniyar Ware, Sansan Zafiya, Shatu, Sojan Haya, Tanimun Magaji da Taskun Mugu. Ku sauko da littattafan daga tashar YouTube dandalin Vela Division Enterprises. Danna bajinmu da ƙararrawa domin a kawo maku su, da ma wasu da kuke sha'awa da an aza su. Ana samun littafin a bugun takarda daga Vela Division da bugun Lantronic daga tashar okadabooks.com. Adireshin mu Shir Gidaɗawa Sokoto. Akwatin waya mai kai dare daji @gmail.com. Lambar waya 070-800-34300 da 070-4133-0341.